Group kauce akan didadin zaje rubuke da halin kai. Aka ce zaska group kauce akan didadin zaje rubuke da halin kai. Mai bani yau Allah da kai na fara, da kai na kayo suke da bai kai kai fara, kai ne kaban daman baitin na tsara. Idan na yo maƙiya suna ji su ta tsaki. Ina tike mai bolori na Borno, idan na ce komai ka ce yes karkace no. Na je ni London da Dubai har ma da Kano, na nuna zaska suka ce sun santa babu irin ta. To ka ji tike mamaki ya lullube ni, a ce a London da Dubai mu ne na fara tunani. A ce wai zaska a London ake bayani, ashe mafarki nake yi tike sai na farka. Amma mu gane addu'a mu yi wa kanmu, zaska group nasara ce dukkanmu a kanmu. Akwan a tashi canji zai zo gare mu, wataran a China a America kowa za ya samu. Na ku tike ne bolori na fara, zaska group godiya gare ku yau na soma. Kullum daban ne a komai har dabara, yau gaisuwa ta a gare ku yau na soma. Lajeri burgediya yau mun haɗe kanmu, domin mu samu mu cimma abin da ke a gare mu. Domin haɗin kai a sukulsan ba kamar mu, muna haɗin kai shi ne ke ba mu dama mu dama. To sanni tike gaisuwa a gare ka tintek, kai ɗin daban ne tike ga wannan ka rike tek. Bolori taka har zaska duka tike, in ka sha zamanka mai bolori ka sha sha'aninka. Sannan ka na ce ka huta. Abokane na gaisuwa gare ku zan mika, ina Aliko ga mata ga head boy, ina smart guy ai kai din na daban ne. Dakalan su bela ga nasa duka suna murna, Talatan da Dembele na ga suna ta yin murna. Sauran abokai sun ce in gaishe ku. Ina kuke yan sukul ku duka ga gaisuwa ta a gare ku nake yi zana mika. Headboy na mo gaisuwa a gare ka duka, Aliyu yan dan yau a gaishe ka hakanka. Ina kake Zaharaddin daga Garba, o kasha yan Alhassan dole ne in saka ka. Mustapha yan Mukutar dole in saka, Mustapha yan kaka kai ma ina kake gaka. Ga Zara Kolo Aisha Muhammad wan, Zara Muhammad Adam gaishe kike ba irin ki. Sa'adatu Nasir a gaishe ki, Fatima Imam ke ma gaishe ki ba irin ki. Fatima Yusuf Femi ke ma
na saki Suwayya yan Ali gaishe ki babu irin ki Fatima Tijjani gaishe ki na ke gare ki Sadiya yan Lawan sannin ki ke ma haka ne Fatima Lawan Ciyale ti sanin ki Zainab Muhammad wani an gaishe ki babu irin ki Hawa Baba ga na sanin ki Husaina yan Umar sannin ki babu irin ki Maryam Muhammad Sani dole saki Harira Abbas gaishe ki nake yi ba irin ki Hawa Hamza sannin ki ina kike ne Hadiza Umar sannin ki babu irin ki Hafsa Hafsi Zara Alhaji Ali Anti Bolori gaishe ki nake yi har su kaltun burum Adam gaisuwa gare ki Blessing baya ina yin gaisuwa ta Blessing Emmanuel na saki ga Andrew Zakariya ina kake ga Azare sannan ka ina kake ne wanda roba ina kake ne ga gaisuwa ta Hamman Hamidu gaisuwa ta gare ka ga Usiju Simon Fatima Abdul Kina